Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa, mai komai, mai iko akan komai da kowa da ya saki hada mu wannan tasha mai albarka na arewa samu rallasin karu a wannan aji na koyan karatun Arabi a sauke. Koyan karatun Arabi a sauke. Wato aji na hudu darasi na 23. Aji na hudu darasi na 23. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da fatan masu bibiya suna nan suna bibiyan wannan tasha kuma wannan aji na koyan karatun Arabi. So da ana samu wanda sun yi boko ba su samu daman zuwa Islamiyya ba. To dama saboda su aka yi irin wannan darasi ba don komai ba, saboda ka yi kunkuɗi boko, to ya kamata a ce ka san baƙaƙe ko harfofin Arabi. Idan ka san su sai ka san wasu lalun, daga nan har ka zo ka gane shin ya ake gina kalmomi, yaya wasu lalun suke tafiya, yaya karatun yake tafiya da sauransu. Daga nan kaga sai ka ji daɗin tunkarar malami a unguwanku ko a gidanku ko wata islamiyya, za ka rinka samun karatunka a cikin sauƙi. Domin yayin da ka saka fahimta harfofi da muke koyarwa a nan, su wayannan alibawan da kuma abubuwan da suka kusa na wasu da sauransu, to zai taimaka maka sosai wajen fahimtar irin yadda ainihin zaka fahimci yadda karatun Arabi ko karatun Qur'ani yake a cikin sauƙi insha Allahu Karim. So da haka wannan zai taimaka ba malamin da yake koyar da kai dama da kuma sauƙi domin ya ji daɗin koya maka ainihin karatun Qur'ani ko karatun Arabi a sauƙi. Da fata an fahimci irin yadda wannan aji ke tasiri wurin ainihin ƙoƙarin ba da gudunmuwa gudunmuwanmu wajen farfaɗo darajar ilimin addini a wannan ɓarayi. Domin za ka ga wasu su hadda suka iya ana koya musu, kuma ikon Allah sai ga harfofin baƙaƙen ba su san su ba, wani kuma wasalin ne yake ba shi wahala. To nan dai ga shi dai a wannan tasha mai albarka na arewa samu rallisin kauru, a kuma wannan aji mai albarka na koyan karatun Arabi a sauƙe. Nan muna bi sau da ƙafa dalla-dalla domin karantar da masu koyo a sauƙaƙe don su fahimci yadda harfofi da wasula suke a karatun Qur'ani ba daidai ba gwargwadon fahimta na. To in ba manta ba, muna ɓangaren mushaddada da kuma sukunni a yanzu ba don komai ba, saboda mun riga mun yi inda ainihin shadda ko mushaddada yake zuwa da fata kawai, wato wajen su Allah balla ɗin nan. To yanzu dama nan muna ɓangaren inda ainihin shadda yake zuwa da kisra a karatu, har aka sami school a ɓangaren yawon. So da haka matsaya a cewacan darasi, matsaya a dalin. Yau in Allah ya sa da za mu tashi a zalim, domin kowane harafi ana haɗa mishi nashi, saboda mai koyo ya fahimci yadda ake ainihin karanta waɗannan abubuwa cikin sauƙi. Yanzu nan za mu fara nan, bismillah. Nan muna da zalim ɗin mu, gashi ne zalim ɗin. Zalim bil fata, zalim bil kisra zi, sai kuma mun sami nunin inda muke magana da ya'un biskun, nunun bishadda kisra ya'un skun. To shine za mu samu abin da za mu samu yanzu. Yanzu zan karanta mai koyo ya ji da kyau. Nan dai zalim bil kisra zi, saboda
ita zalim ba kaman zayyun bane, zayyun zaka fade ta ainihin bakin ka sake ba ruwanka da wahala. Ita ko zalim zaka kokari harshen ka ya tabi dasashin ka na sama na kusa wajejen hakorin ka idan ka fade zalim. To zalim bil kisra zai sai nunin shadda kisra ni. To idan ka zo karantawa ne shi zalim kisra din nan da aka sama zalim din nan za ta shiga cikin wannan nunin din ba dan komai ba saboda wannan shadda din ko mu shaddada din da aka sa. Sai ya um biskun idan ka zo karanta zaka ja saboda ja din da zaka yi shine zai shigar da wannan ya um biskun kamar yadda yanzu zan karanta zalim bai kisra zai nunin shadda kisra zai zama zinni zinni. Zinnin nan da ka faɗi shine zalim ya shigo cikin wannan nunin nan saboda wannan shadda din ko mu shaddada din nan. To ni kuma to shine an sa ya on the school. To shine a karance gaba daya zai zama zinni zinni. Da fatan mai koyo ya ji da kyau irin yadda nayi bayani kuma na karanto wannan ainihin kalma zinni. Idan misali babu ainihin nun babu shaddada din nan to sai dai kawai ka ce zini zini. Idan kuma ba yawon biskun nan sai dai ka ce zini zini kawai. Amma tunda akwai yawon biskun sai dai ya zama zini zini. To an ji wannan kenan. Sai mu je harafi na gaba daga zalin dama sai ra'un sai nunin shadda kisra. Ra'un bil kisra ri nunin shadda kisra ya'un sukun rinni rinni. Ka tabbatar ka mushi ka jaddada shaddan da aka sama nunin din nan ya fito sosai wato ra'un nan ta shige shi sosai ya zama rin rin din nan da kake faɗi saboda fa wannan mushaddada din ne. Inda babu mushaddada ba zai a faɗe shi a haka ba rin ni. Kaga ka shigar da ya'un biskun rin ni. To in ba manta ba nakan dan kwatanta da Hausa saboda mai koyo ya saurin fahimta nan za mu iya cewa zin ni zin ni. To a wajen faɗa kuma dole ka ja zinni saboda ya'un biskun. Sai nan kuma muka ce ra'un nan rin rinni. To daga nan sai mu je harafi na gaba zayyun zayyun bil kisra sai nunin nunin shadda kisra ya'un school shine zai zama zinni. To kamar yadda na faɗa a ɗazun bambanci tsakanin shi zayyun da zalim nan zaka saki bakin ka zi zi kawai nan kuma zi zi nan kuma zi bambancin su kenan. Nan nan zai zama zinni. Zayyun bil kisra nunin shadda kisra ya'un school zinni. To gashi nan idan an zo karanta a karance koda da Hausa domin mai koyo ya samu sauƙin fahimta shi ma muna da zinni din mu gashi nan. Sai mu je harafi na gaba. Harafi na gaba shine sinin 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 bil kisra sinin bil kisra ga sinin din bil kisra ko sai nunin shadda kisra ya wannan mu biskun. To shine musami musami sinni. To shi ma idan mai koyo kalla da kyau zai ji shi ma zaka saki bakin ka saboda sinin bil fata sa sinin bil kisra si sinin bi dama su ba ruwanka da kagale kagale. Sinin bil kisra si kawai abinka ba ruwanka da wani wahala. Sinin bil kisra si nunin shadda kisra yawon sukun sinni.
sunni. To an ji na wannan kenan, shi ma nan gashi a Hausance a misali. Sunni idan mai koyo zo ya kalla ta nan. To sai mu zo bangaren ci gaba da ainihin harfofin. Yanzu sai mu je shinin. Bari mu je na shinin. Shinin Bilkisra shi, nunin shadda Kisra ya'un school. Muna da shinni, shinni. To gashi nan misali a Hausance shinni. Sai mu je a harafi na gaba, muna da swadif. Sadin Bilkisra si, sai nunin ɗinmu bishadda Kisra, yawon ɗinmu biskun. Muna da sunni, sunni, swadin Bilfata, swadin Bilkisra si, sunni. Sai mai koyi ji da kyau irin yadda zai kaurara bakin shi don ya faɗi swadin ɗinnan da kyau. Gashi nan muna da sunni. To shi ma din ya zo sunni. To sai mu ji harafi na gaba, muna da dodin Bilkisra D, nunin shadda Kisra yawon school. Muna da dinni, dinni. Shi ma dai gashi nan muna da shi a Hausance, ga shi don mai koyo ya gane dinni. Sai mu je harafi na gaba wanda shi ne na ƙarshe a karatunmu na yau. Muna da ɗawan Bilfata ɗa, nunin shadda Kisra yawon school. Muna da ɗawan Bilkisra ɗi, nunin shadda Kisra yawon school ɗinni, ɗinni. Gashi nan muna da shi a nan misali a Hausance, saboda mai koyo ya gane abin da na rubuta cikin sauƙi. Abu in an kwatanta mai da karatun boko, ana yin haka ne saboda idan a yi amfani da abin da Turawa suke kiran shi previous knowledge, ma'ana sanin ka na da, ma'ana sanin da ka samu a baya na iya karatun boko, don saboda ka ji daɗin, a ji daɗin ɗora maka abin da ke tafiya a nan. Kafin ci gaba, ga muhimmiyar sanarwa. Muhimmiyar sanarwa kuwa shi ne, duk wanda yake da sha'awar karatu ta WhatsApp, insha Allahu, har wannan ajin ma ana yi, ga duk mai sha'awa. Akwai azuzuwa ne ga sunan guda uku, to amma na fi son a ce wanda yake na boko kuma a haɗa mishi da wannan, shi kuma duk shi kuma maganar shi ma daban. To duk wanda yake son neman dukodin mai neman ƙarin bayani, yadda abin yake shi ne, mutum yana yin registration za a fara mai karatu. Kuma akwai azuzuwa guda uku, akwai ajin koyon karatun Hausa a WhatsApp ɗin, akwai ajin koyon karatun Turanci ga wanda iya karatun Hausa kenan, akwai ajin koyon gina magana da Turanci a sauƙaƙe. Duka wayannan karatuttuka a sauƙaƙe ake koya ma masu koyo. Idan kana da sha'awa, to ga lambar wayana nan domin neman ƙarin bayani, yana nan a ƙasan bidiyo ɗin da nake ɗorawa, za ka ji ainihin ƙarin bayani, ko ka kira ni ko ta WhatsApp, in Allah ya sa yadda za a ji ƙarin bayanin yadda ake tafiyar da wannan karantarwa da nake yi a ta WhatsApp. Kuma mutum na yin registration, insha Allahu za a fara karatu, in Allah ya sa yadda. To da fatan za a ɗauki lambar waya domin a ji ƙarin bayani a sauƙaƙe. Na gode. To yanzu za mu ci gaba. Kafin mu ƙarƙare ainihin wannan darasi, zan ainihin maimaita irin abin da muka yi a wannan aji mai albarka na ajin koyon karatun Arabic a sauƙaƙe. Darasi aji na 4, darasi na 23.
ba manta ba anan ne muka anan ne muke so da haka yanzu zan maimaita muna mintimi za mu maimaita muka yi wannan aka ce zalim bil kisra zinunun shadda kisra ya unskun zinni sai harafi na gaba ra'un bil kisra ri nunun shadda kisra ya unskun rinni sai zayin bil kisra zi nunun shadda kisra ya unskun zinni jarin nan nake ni ina shi kokarin shigar da ya un din nan ne bil sukun idan har misali kace zinni kai shiru baka shigar da wannan kenan ya un bil sukun din nan ba amma in har ana so ka taka so ka tabbatar da ka shigar da wa wannan ya un bil sukun shine sai ka ce ni sai ya zama zinni sai sinin bil kisra si nunin shadda kisra ya un sukun sinni sai harafi na gaba shinin bil kisra shi nunin shadda kisra ya un sukun shinni sai swadin bil kisra sui nunin shadda kisra ya un sukun sunni sai harafi na gaba dadin bil kisra di nunin shadda kisra ya un sukun dinni sai harafi na karshe a karatun mu ne muna da dawan bil kisra di nunin shadda kisra ya un sukun dinni to an daji inda ainihin shi ya un bil sukun yake tasiri a wannan karatu da kuma wannan mushaddada din nan idan har baka ainihin shigar da abin da aka sa mishi wasali a baya ba ko a farko ba to dole ne ainihin zai kasance baka sa mushaddada din ba yanzu kamar sadin bai kisra baka ka zo karanta baka ce sai ka ce sini to kaga baka sa wannan mushaddada din ba amma da zaran ka sa shi zai zama sunni ka shigar hadda ya un dinka biskun da aka rubuta a wannan ainihin karatu da muke ainihin yi a wannan lokaci to da fatan masu bibiyar mu sun fahimci irin yadda wannan karatu suna fahimta yadda wannan karatu ke tafiya Allah ya sa mu wannan darasi albarka idan kai ba kone a wannan tasha mai albarka na arewa samu rajisin kauru to gashi nan muna roƙon kai mana subscribe kuma ka riƙa bibiya a cikin YouTube din domin mu rinka amfana da ainihin mintuna da ko awowi da kake kallo domin mu ma mu kai matsayin da za mu ƙaru har mu ainihin biya mu ainihin YouTube din nan buƙatun su ko kai cika mu cika musu ƙa'idodin da suke buƙata kafin su fara wayoya na da abin da ya kamata da fatan an fahimce ni ba mu san a ce mutum ya dinga downloading din nan mu ba za mu amfana da wani abu ba amma in ana bibiya a cikin YouTube din in Allah ya sa da shine zai ba mu dama kamar da kuke amfana mu wa Allah ya sa da mu amfana domin ainihin abubuwa ya ci gaba da tafiya yadda ya kamata kuma nagode da addu'a da fatan alkhairi da ake yi mun nagode sosai Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya biya mu kowa bukatun shi nagode sosai Allah ya sanya mu wannan darasi albarka kuma da fatan an ji sanarwar da na bayar ga duk mai sha'awar wannan aji na WhatsApp da na bude shi ma aji ne mai albarka kana bibiyan YouTube din kuma kana bin WhatsApp ana karantar da kai na musamman abubuwan da ke gudana a ainihin WhatsApp din da kuma abun da ke gudana a YouTube din domin za a yi wani abu shi ma nan ilimi sosai wanda kila ba zan maka shi kuma a can WhatsApp din ba to kaga anan za ka iya samun shi a YouTube din cikin sauki da fatan an fahimce ni Allah kuma ya ba masa nagode sosai Allah ya hada mu a darasi na gaba.